To har wa yau a Najeriya yayin da ake sa ran kotun kolin kasar za ta ci gaba da sauraron karar da wasu gwamnonin jihohi suka kai gabanta game da wa'adin babban bankin kasar na dakatar da amfani da tsofaffin takardun kuɗin naira. Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya bi sahun takwarorinsa gwamnoni a wannan kara. Gwamnonin waɗanda suka hada da na jihohin Kaduna da Zamfara da kuma Kogi sun buƙaci kotun kolin ta taka babban bankin birki game da wa'adin nasa. A tattaunawarsu da Ibrahim Isa, gwamnan jihar Gombe ya ji takaici matsalar da ake fama da ita ta karancin bankuna a arewacin Najeriya da kuma halin kakanikayi da maganar canjin kuɗin ta jefa a al'umma. Wannan abu da aka kawo talakan da yake ƙauye wani saboda biyan bukatunsa mutum ya sai da buhunsa na masara ko ya sai da tunkiyarsa ko akuya ko saniya saboda zai aurar da yarsa ko kuma zai suna a gidansa ya kasance ya kawo ɗan kuɗin ya shigar wanki amma ya kasa fidda su to kaga an shiga tashin hankali nan babu can babu an mana daurin has to kusan arewacin Najeriya nan kaf ga baki daya haka yake ciki kuma wanda suka faɗa ba su gaya shugaban faɗa ƙasa gaskiya ba hasali ma ba su buga kuɗin nan wadatacce yadda za a yi ba ni gishirin ba kamar da in ka kawo naka naira 5,000 ya kamata a baka 5,000 ɗinka a take ka canza su ka tafi in kuma ba haka ba buƙatar da muka ce shine a bar waɗannan takaddun kuɗi kala biyun nan su tafi na wani lokaci har iya lokacin da central bank ta iya tanada kuɗin nan don ya kasance an canza shi to amma sai aka yi mana dukan yan kaɗanya duk ana hangen kowa ɓarawo ne an tara kuɗi a gida kuma sun san ɓarayin. A taron da kuka yi na majalisar koli da ke ba da shawarwari ta ƙasa wani matsayi ne kuka cimma akan wannan? Gwamnati ta ce tana kan bakanta ne ko magana shari'a ta sha gaban komai? Ta ai kotun koli ne daga ita sai Allah ya isa daga bankin har shugaban ƙasan har mu gwamnonin kowa ya wajaba a kansa ya bi hukuncin kotu amma aiwata doka sai an sa ido saboda haka abin da kotu ta faɗa saboda wasu gwamnatoci sun kai ƙara ya kamata a bi shi kafin kotu ta yanke hukunci saboda haka mu dai mun faɗa kuma dama matakin ita wannan majalisar kolin shawara ne. To ganin wasu jihohi ne suka kai wannan ƙara shin jihar Gombe da wani tunani da take yi irin wannan? Ai dukanmu gwamnoni ne muka ɗau wannan matsayi yawa saboda haka jihar Gombe ma tana ciki ai mu ne muke tare da al'ummar mu muka san matsalar da al'ummar suke ciki kuma wannan damuwa ce babba ba muna wani kalubalantar gwamnati ne don saboda son kanmu ba. Malam Ibrahim bari in ga maka a shekarar da aka yi cewa duk wani banki na kasuwa sai yana da jari na biliyan 25 kusan arewacin kasar nan kaf gabaki ɗaya fita daga tsari na bankuna na Najeriya yanzu kashi 85 bisa 100 na tsarin bankin Najeriya yana jihohin kudu maso kudu nan musamman jihar Delta wannan al'amari abun a duba ne so su kadai ya kasance su za su juya akalar tattalin arzikin Najeriya mutum miliyan 200 akwai damuwa akwai tashi hankali Allah sauke. To kana nufin a sassauta dokar kafa bankin ko kuma al'ummar arewa ta matsa kaimi ita ma wajen kafa nata bankuna? Ta ai arewar nan ba za mu tafi fa kafaɗa da dukkan wani sashi ba sai mun tsaya da gaske domin an daɗe an bar mu a baya bari mai da kai kuma baya can a shekarar 1957 da aka kawo kuduri na magana a ba Najeriya 'yancin kai Saddauna tashi yayi da su tafi a suka ce mu arewa ba mu shirya ba saboda haka a ba da lokaci don mu shirya aka saurare su dole sanda aka daga sai zuwa 1960 to yanzu me zai hana ba za mu yi ba mu da hali ƙauyukanmu nan kaf babu abin da ake kira network wadda da shi ne za ka tura kuɗi a cikin waya wani ya gani a wani gu a ce shi ma ya samu kuɗin ka a sake maka kaya mutanenmu ba su da ilimin da za su sarrafa wannan ai da ake cewa sai kowa yana da account to a inda baka da bankin ta ya za ka yi kai account din. Gwamnan jihar Gombe kenan Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya. To shi ma a tattaunawarsu da Yusuf Tijjani tsohon gwamnan jihar Kaduna Sanata Ahmad Makarfi ya ce duk da fa'idar canza takardun kuɗin wajibi ne a samar da tsari don rage wa wahalhalu ga talakawa. Farko dai ya fara ne da bayyana yadda yake kallon matakin. Matsalan a Najeriya shine tsari ne wanda in za a yi shi a bashi isasshen lokaci a samu isassun kuɗi waɗanda za a sa idan mai albashi ko mai yin kosai ko ƙananan sana'o'i musamman tunda su abin ya fi shafa bai kyakkyawan tsarin da zai kasance duk lokacin da suka buƙaci ɗaukan kuɗinsu don sana'ansu ko don ci da iyalinsu ko sai mai iyalinsu magani ko wani abu haka
za su iya samun kuɗin akan lokaci ba, wannan shine matsalar. Kasancewar an samu wasu rahotannin da ke nuna cewa a wasu yankuna musamman ma na yankunan karkara farashin kayayyakin abinci ma ana samun sun yi ƙasa sakamakon wannan sauyi. A iya cewa wannan na cikin fa'idojin da to sauya fasalin kuɗi yake haifarwa kenan a ƙasashe? Farashin shi ya ƙasa daban kuma a karyar da shi daban. Mutane ne domin su rayu suke karyar da dukiyansu. Me yiwuwa dan sun karya wani zai amfana yanzu ɗan ƙaramin lokaci, amma kuma wanda za su cutu dogon lokaci masu yawa ne. Ba farin ciki ake kaga farashi a hau sama ba, amma in kai manomi ne ka noma a ce buhun shinkafa ya tasan maka a 20,000 misali a nomawa, in yanayi ya zo ka karye da shi a 10,000, in wani ya farin ciki ai kai ka cutu. Shin idan aka kalla ta fuskar tattalin arziki, yawan tsabar kuɗi su yawo a cikin jama'a shi fa'ida ko kuwa takaita shi? Na farko sun ce tsabar kuɗi ne a hannun jama'a, ba wai kuɗi yawa yana yawo ba, tunda kuɗi na yawo ta hanya daban-daban, ba lallai ta takardar kuɗi ba. Kuma in kuɗi baya yawo ai kaga kasuwanci bai bunƙasa ba. Ai hanyar da kuɗin ke yawo wanda yake illa ga tattalin arzikin ƙasa shine in ya shafi gwamnati. Ai gwamnatoci ke fitar da kuɗaɗe takarda cash domin cin hanci, rashawa, sayan mutane wajen zaɓe da sauransu. Kuma shi yasa gwamnonin ma suke kokawa, ai ba maganar talaka bane. Wasu za su ce ire-iren ku da suka taɓa yin gwamna a baya ai kun ci gajiyar irin wannan tsari a samar da kuɗi a lokacin zaɓe, amma yanzu gashi an zo kuna cewa kada a kuskura a fito da kuɗin. To ni ban san wannan ba in an ci wannan gajiya, amma kuma kaga dai yanzu ba mu muke mulki ba, ba mu muka kawo dokan ba, ba mu muke aiwatar da dokan ba. In ma wani abu ne nasu na cikin gida. Kasancewar a baya ka taɓa yin aikin banki, ka yi gwamna, ka yi sanata ɗin majalisar da ta wadda ya duba batun da ya shafi kasafin kuɗi. Wasu na kallon matsalar nan ta karancin takardun kuɗaɗe ga bankuna ne. To ai shi babban bankin Najeriya ai kuɗin da ya buga ai ya faɗa, kuma wannan ai rashin tunani ne ma a ce wannan kuɗin kawai ya buga kafin a janye tsohon kuɗi. Kamar ta ina za a shawo kan wannan matsala ta yadda talaka ba zai ji raɗaɗin wannan sauyi ba? Duk talaka wanda ke kuɗinsa na halak ya kasance in yana bukata ya samu ba tare da jinkiri ba.